Jama'a masu kallon mu Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa da ku a tashar Crime Detail. A yau za mu tattauna wani sirri mai ban tsoro da mutane da dama sukan ji labari amma ba kowa ya san gaskiyar lamarin ba. Wato dai ina nufin batun nan na 'yan Yahoo. Mutane da yawa suna ganin kamar damfara ta intanet kawai suke yi. Amma akwai wasu sirrika a bayan wannan harka da ba kasafai ake tattaunawa ba. Wasu daga cikinsu suna da alaƙa da duhu, da tsafi, da kuma abubuwan da suke da ban tsoro matuƙa gaya. A yau, Crime Detail za mu bankaɗo wasu daga cikin sirrin 'yan Yahoo da ba a taɓa faɗa ba. Sai ku gyara zama domin jin yadda abin yake. A farkon shekarar 2000, a lokacin da intanet ta fara shigowa Najeriya, wasu matasa suka fara amfani da ita wajen aikata damfara. Sun fara tura saƙon imel ne na ƙarya ga mutane a ƙasashen ƙetare. Wani lokaci sukan ce sun gaji kuɗi masu tarin yawa, suna buƙatar taimako don cire waɗannan kuɗaɗe, ko kuma su fake da neman soyayyar ƙarya. Daga nan kuma sai su buƙaci aiki musu da kuɗaɗe. A wancan lokaci ana amfani da Yahoo email ne, shi yasa aka fara kiransu da suna 'yan Yahoo. Amma daga baya harkar ta ɗauki wani irin sabon salo. A yau 'yan Yahoo ba kawai email suke aikiwa da shi ko amfani da shi wajen damfara ba. Sukan yi amfani da kafofin Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok da kuma dating website. Wasu daga cikinsu sukan yi amfani da hotunan mutane na ƙarya domin yaudarar mata ko maza. Misali, wani mutum zai buɗe akawun da hoton soja ko kuma wani likita a ƙasar ƙetare, sai ya fara hira da wata mace. Bayan wani lokaci sai ya ce, "Na kamu da soyayyarki, amma ina cikin wata gagarumar matsala, ina buƙatar taimako." Da zarar ta amince, sai ya fara karɓar kuɗi daga wurinta. Wasu daga cikin waɗanda aka damfara suna faɗawa cikin dubban matsaloli da suka haɗa da asarar mulamulan daloli tare da fita daga cikin hayyacinsu. Bari mu zo kan sirrin da mutane da yawa ke magana a kai. Wasu mutane suna zargin cewa akwai abin da ake kira Yahoo Plus. Ana cewa wasu daga cikin 'yan Yahoo suna amfani da tsafi ko bokaye domin samun sa'a wajen damfara. Wasu daga cikin labaran da ake ji sun haɗa da cewa yin wasu surkulle, amfani da wasu magunguna ko kuma wasu abubuwa masu ban tsoro. Sai dai hukumomi sun ce ba su da cikakkiyar masaniya ko kuma shaida akan yawancin waɗannan labarai. Amma dai akwai abubuwa da dama da aka taɓa kama mutane suna aikatawa domin samun kuɗi cikin sauƙi. Wannan ya sa ake ganin harkar ta wuce damfara kawai. Wasu daga cikin 'yan Yahoo idan sun samu kuɗi suna rayuwa cikin wadata. Za ka ga motoci masu shegiyar tsada da manyan gidaje da kuma shagulgula masu mugun jan kuɗi. Amma abin da mutane da yawa ba su sani ba shine yawancinsu rayuwarsu tana cike da nadama da tsoro, domin suna tsoron kamun hukuma. Suna kuma tsoron waɗanda suka damfara, kana kuma wasu suna faɗawa matsalolin rayuwa da nadama daga baya. Wasu lokuta ma ana kama su ne a filayen sauka da tashin jiragen sama da kuma bankuna. Harkar Yahoo ta zama guda daga cikin manyan matsalolin da ke ɓata sunan Najeriya a idon duniya. Ko da yake wasu matasa suna ganin hanya ce ta samun kuɗi cikin sauri, amma gaskiyar ita ce yawancin lokuta tana kai mutum zuwa matsala, shari'a ko kuma rayuwa mai cike da nadama. Wannan shi ne dalilin da ya sa hukumomi ke ƙoƙarin daƙile wannan mummunar ta'ada. Ku fa masu kallo, me kuke gani game da 'yan Yahoo? Ku rubuta ra'ayoyinku a comment, kuma ku yi subscribe ɗin tashar Crime Detail domin samun irin waɗannan labarai a nan gaba. Sai anjima ku.